Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial din, muna buƙatar da a taba alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taba ƙararrawa domin samun dukkan tutorial din mu a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi bayanin yadda ake editing na hoto kamar wannan hoton kenan. Da farko kafin mu fara shirin, za mu gabatar muku da application mai suna PixArt, wanda da shi ne ake editing na hotuna, musamman wanda za ku ga ana canja launuka da wasu abubuwa. To ana iya amfani da wannan PixArt din. Sannan insha Allah za mu dinga yin tutorial akan shi wannan application na PixArt, ba wai iya wannan tutorial din ne zamu yi ba. Kamar yadda muke yin na Pixel Lab, to shi ma wannan za mu fara tutorial akan shi. Sannan za mu fara tutorial akan KineMaster, yadda za a yi editing na bidiyo. Wato da farko mu je mu Play Store na wayan mu, sai mu searching na PixArt. In kai searching na PixArt kamar yadda yake a rubucen nan haka, in kai searching din shi zai nuno ma kamar wannan kenan, sai kai installing din shi. Already na yi installing ɗinsa. In ka yi installing din shi, bayan ka yi installing ka gama, sai ka buɗe shi. Wanda in ka buɗe shi zai buƙaci ka yi register. To zaɓi a gare ka ne, in ka ga dama ka yi register, in baka ga dama ba kuma za ka iya yin skipping. Yanda za ka yi skipping ɗin shi ne, in misali datan ka tana rufe, sai ka taɓa connect with Facebook kamar haka. In ya nuno ma nan wajen sai kai close. In ka taɓa close daga saman nan za ka ga skip ya fito. Sai ka taɓa skipping. Wannan shine zai dawo da kai kaman home page na application ɗin. In ya kawo ka nan wajen, daga tsakiya nan kenan ga wajen da aka rubuta ake alaman plus, gashi yana ɗan shakin ma, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi daga nan sai ka yi selecting na hoton da kake so ka yi editing nan. Da yake mun riga da mun fidda hoton wanda za mu yi editing, shine wato wannan, sai mu selecting din shi. Bayan mun selecting din shi, daga nan ga jadawalin abubuwan da application din ya kunsa, wanda kowane da ma'anarsa. In kun ci gaba da kasancewa da mu, insha Allah za mu yi bayani, ko ba mu yi su gaba ɗaya ba dai za mu iya wanda muke da ilimi a kai. Da in ka buɗe shi, sai ka yi searching na wannan abun, wannan mai kaman pencil wanda aka rubuta mashi draw, sai ka taɓa shi. In ya fito kamar haka, sai ka ƙara taɓa wannan alama na draw ɗin, domin shi ne zai baka daman ka yi editing na hoton, ko ka sassa wasu abubuwa wanda kake so ka sa. Yanzu tunda mun fidda kalan samfurin editing din da muke so mu yi, bari mu je mu kai tsaye zuwa irin shi. Bari mu taɓa wannan, mu rage girman shi, size din shi ya zama 10. Mu canja kalan shi ya zama red haka. Sai mu dragging din shi kamar yadda na yi. Dan yi moving din shi kaɗan kuma haka. Sai mu zo nan ma mu yi wani kamar wannan kenan. Sai mu canza kalan shi kuma girin kamar yadda muka yi a wancan. Sai mu zo nan ma, sai mu zo shi ma mu yi dragging din shi kamar yadda muka yi wannan. Sai mu canza kalan shi kuma red kuma haka. Sorry. Sai mu ƙara ɗauko wani dragging din shi kuma haka. Sai mu canza kalan shi kuma green kuma haka. Sai mu ƙara ɗauko wani, mu canza kalan shi haka. Dai za ka yi duk har iyayen da kake so. In ma ba guda 5 za ka sa ba, za ka iya sa 10, duk yanda kai. Bayan ka gama sa su, sai ka daga nan wajen sai ka taɓa wannan alamar na kaman cleaner ko pencil da za a ce, ko reza. In ka taɓa shi, sai ka yi amfani da yatsu guda 2, kar ka yi da guda ɗaya. In ka yi da guda ɗaya, bari ba ka damar da za ka yi zooming na hoton ba. Sai ka yi zooming din shi kamar yadda muka yi hakan nan. Sai mu goge wannan. Ne yake nuna kamar ya zagayo ta bayan ta kenan. Mun yi haka. Yau bayan ka gama gogewa,
sai ka taba alamar wannan abun nan, wannan in ka taba shi zai nuna abubuwa kamar haka. Daga saman nan sai ka taba wannan abun mai alamar plus din nan, ka taba shi zai nuna wasu abubuwa haka, sai ka zaɓi empty layer haka kenan, ka zaɓa sai ka dawo nan sai ka ƙara taba wannan abun sai ya ɓace, sai ka dawo daga nan wajen nan sai ka taba wannan pencil din shi nan, kai ka taba shi sai ka zo nan sai ka yi selecting, sai ka zaɓi white color kamar haka sai ka taba wannan alamar good din. Bayan ka gama sai ka dawo ka taba wannan alaman nan sai ka taba shi, in ka taba wannan alaman sai ka dawo daga nan wajen sai ka rage wannan capacity din shi ya dawo 50.